Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau zai mana magana ne akan yadda zaka haɗa fake call, ma'ana kira wanda yake na bogi, wanda kana zaune wayar ka za ta kira ka ba tare da akwai kati a wayar ba, da kanta wayar taka za ta kira ka kuma ka ɗaga kiran. Wannan abu ana yi ne ko a cikin abokai ko kuma wani guri makamancin haka, wanda za ka saita ka saka wato duk wanda kake so kira ka zaɓi wani babba ko shugaban ƙasa haka, misali ka sa Buhari kira ka ko Dangote haka, za ka saita domin wannan wayar taka ta kira ka a lokacin da kake so ta kira ka, ko ba tare da an yi amfani da katin wayar ka ba. Da haka domin ganin yadda za ka haɗa wannan fake call ɗin, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon a ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda bai danna alamar na ta subscribe ba ya zo ya danna alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi wani. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai ɗaya za a sanar da kai. Yanzu kai ɗaya zai fara bidiyon. domin hada wannan fake call kana buƙatar ka ajiye wannan application a cikin wayarka domin ka sauke shi a cikin wayarka. Wannan application din sunansa Call Assistant, wanda zan ba muku link din wannan application a description, sai ka je ka dauko application din. Idan ma baka dauko shi a description ba, za ka je Play Store kai searching ka rubuta Call Assistant, za ka ga wannan application din da wannan icon din. To kamar yadda kuke gani, na riga na yi downloading nashi. Yanzu kawai zan danna shi kamar haka. Kamar da kuke gani, idan ka bude shi kai ne zai nuna maka no data, to za ka zo ka danna wannan alamar plus din, sai ka danna ta kamar haka. To zai nuna maka zaɓuɓɓukan nan guda biyu. To idan ka tashi sai ka zaɓi wannan na kira, wancan kuma idan video call kake so a kira ka, sai ka danna a kira ka video call. Amma mutane da yawa sun fi amfani da normal call ba video call ba, da haka za mu yi amfani da wato wannan voice call. Sai mu danna shi kamar haka. Kana dannawa zai nuno maka allow, sai ka danna allow. Bayan ka bashi dama zai bude maka fuska kamar haka. Daga nan sama ga wajen yadda aka rubuta enter name, sai ka danna, sai ka zo ka rubuta sunan wanda kake so ya kirawo ka. Ka zaɓa ko mawaƙi ne ko ma dai waye dai wanda ka san dai in an gani an ya kira ka za a yi mamaki sosai. Misali bari an sa Dangote. Kamar yadda kuke gani gashi nan na sa Dangote. To yanzu da nan kuma sai ka zaɓi number wayar da kake so ka saka. Idan ma ƙirƙira za ka iya ƙirƙira, amma kuma wanda lambar wanda kake so ka sa ɗin kana da lambar sa, kai zai za ka yi saka ainihin tashi. To kai za ka zaɓi lambar waya ne ka saka kawai. A nan gurin kuma gashi nan an rubuta call me at, ma'ana za ka saita lokacin da kake so a kirawo ka. Ga kwanan wata nan za ka iya saitawa. Yau muna 7 ga wata, za ka iya sawa a kira ka 8 ga wata. Sannan kuma akwai lokacin da kake so a kira ka, da karfe 11 ne ko da 12, karfe 12 ko da rana ko da daddare. A nan ma za ka zo ka saita agogon, za ka saita awar da kake so. Misali in karfe 9 ne, za ka da shi karfe 9. Sannan kuma ga mintuna, in 9 daidai ne ka saka shi 9 daidai. Idan AM ne ka bar shi a AM, in kuma PM kake so ka saka, sai ka saka shi a PM, ma'ana da yamma kenan ko kuma da daddare. Sannan kuma ga kuma call me at, ya kira ka bayan sakan 10, za ka iya tikin a nan gurin. Sannan kuma ga wanda za ka saita domin ya kira ka da zarar ka gama register da application nan. Sannan kuma za ka saita wani irin wallpaper ne zai nuno maka idan ya turo maka da wannan kira, da shi wallpaper zai bude ma. In ka danna wajen alamar wayar nan, za ka ga samu cewa ga wallpapers nan sun bude kala-kala na wayoyi da yawa. Ga su Samsung nan, ga na Vivo. To sai ka zaɓi wanda kake so kawai ka saka, da za ya kira ka kai tsaye da wannan wallpaper din zai bude. Sannan kuma ga nan gurin, nan kuma shine inda aka saka ringtone din da kake so ya kirawo ka. Zai nuno maka ringtone din da ke cikin wayarka, ma'ana waƙoƙin da ke cikin wayarka. Sai ka zaɓi wacce waƙa ko kuma da ringtone ne zai yi da zarar wannan kiran ya shigo.
sannan kuma nan gurin shi ma za ka shiga ka saita shi domin ka wani irin daga kira kake so ka yi, nan ma za ka zaɓi wani irin daga kira kake so ka yi, nan ma za ka zaɓa. Sannan kuma ga no repeat, ma'ana idan kana so bayan ya kira ka dan kuma zuwa wani lokaci ya ƙara kiran ka, nan ma za ka iya saitawa. Kamar yadda kuke gani kai tsaye bayan ka gama komai da komai, kawai za ka danna nan gurin da ka rubuta Seedwell card. Sannan kuma ko kuma za ka iya danna create, daga nan kuma wurin kuma za ka zo ka bashi allow, sai ka bayan ka bashi allow sai ka fito. Kamar yadda kuke gani already mun riga da mun saita. To kamar yadda kuke gani ga ma kiran nan ya shigo. To kuma idan na ga dama kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mun fuskar cewa ga dan wasanni yana kira na, to kawai kai tsaye zan iya amsa mai wannan wayar. Sannan kuma idan na ga dama kuma zan iya tura mai da sako, ga sakokuna nan zan iya dannawa, dan iya danna kowane daga cikin su. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Sannan idan bidiyon ya burge ka kada ka manta ka danna alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.